Assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani tumakin sun buɗe deposit, so abinda za ka yi deposit ɗin shi ne to Bitget kamar yadda suka faɗi, so ga shi nan za ka taɓa asset bayan ka buɗe application ɗin a cikin tumaket ɗin kenan, so bayan ka buɗe a nan gurin in ka zo ga shi nan suka ce gas free Bitget, so a nan za ka iya deposit, so sai ka taɓa wannan go ɗin, bayan ka taɓa wannan go ɗin sai ka taɓa na biyun nan, so bayan ka taɓa na biyun nan za ka taɓa next, bayan ka taɓa next a nan gurin za ka taɓa max, ma'ana duka kenan za ka kwashe, so nan gurin kuma sai ka sa UID ɗinka, bari mu je mu kwafo UID a cikin Bitget ɗin. Kamar yadda kuka gani ga mu a cikin Bitget, yawwa, so kamar yadda kuka gani ga mu a cikin Bitget, sai ka kwafi UID ɗinka, ga shi na kwafa, so bayan ka kwafa sai ka dawo cikin tumaket ɗin naka sai ka sa, so bayan ka sa sai ka sa nan gurin tumaket deposit address, so sai ka tafi cikin wannan ɗin ka taɓa asset kamar yadda kuka gani, bayan ka taɓa asset sai ka taɓa found add found ɗin nan, sorry network ɗin namu ba shi da kyau, so kamar yadda kuke gani, so kamar yadda kuke gani za ka taɓa add found, so bayan ka taɓa add found za ka taɓa deposit crypto, so bayan ka taɓa deposit crypto za ka danna search sai kai searching ɗin Toma, kun gani tomaket kenan, so kana taɓawa so kawai sai ka kwafi wannan address ɗin kamar yadda kuka gani, ba ruwan shi da wani UID, kawai ga shi nan kana kwafi kawai sai ka je kai pasting, yawwa kawai sai ka je kai pasting kamar yadda kuke gani, za ka je kai pasting, so ka tabbata dai ka sa komai daidai gaskiya, nan na ƙara kwafo UID ɗina ne saboda yana hukunta akwai matsala, to kawai sai ka danna submit, so kawai kana danna submit kai confirm shikenan za ku ga sun samu deposit successful, so ga shi nan ya tafi, suka ce in zan yi editing in canza zan iya canzawa, so wannan dai shi ne, Allah ya sa mu dace.